kuɗi ne burinsa ba burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya. Mu ma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya, Allah ya sa kuma ya wa asa, Allah Ubangiji ya taya shi roƙo. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun ɗora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kira abokan takararsa domin su zo a haɗa a gyara Najeriya. Idan kuka kasance za mu samu ku cikakkiyar bidiyon tattaunawar tasu a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne aka gudanar da zaben shugaban ƙasa, wanda waɗanda suka tsaya takarar shugabannin kasan sun hada da Atiku Abubakar Kwankwaso da Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma bayan kammala zaben ne a ranar Litinin aka bayyana wanda ilahi zaben shugaban kasar Najeriya, wanda kuma ba kowa ne ya ci ba face Mr. Bola Ahmed Tinubu. Tun kan ai zabe babu wani dan takara da yake da bakin cini sama da Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ganin duk cikin yan takarkarin babu wani tsoho a cikin su irin Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ana ganin cewa ba zai iya mulkin Najeriya ba zai iya control din kasar ba, sai dai kuma Allah ya riga ya kadarta wa yan Najeriya shugaban su wanda zai mulke su, kuma abin ba a tsufa yake ba. Mr. Bola Ahmed Tinubu zai iya control din Najeriya, tunda jama'a da dama suna sa ran Mr. Bola Ahmed Tinubu zai yi adalci kuma zai rike kasa, saboda shi daman ba wai kuɗi ne a gabansa ba, burinsa talakawa. Duba da tun lokacin da aka faɗa Mr. Bola Ahmed Tinubu kan cewar shine ilahi shugaban ƙasar Najeriya, tun a nan gurbin ifadi yi wa Allah sujjada, yi godiya gare shi, ya kuma kira abokan takarkarinsa da su zo a haɗa a gyara Najeriya. Da kiran abokan takarkarin nasa da ya ƙara jan hankulan mutane da yawa, inda jama'a da dama suka yi ta ajiyewa comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya. Mu ma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya, Allah ya sa kuma ya wa asa, Allah Ubangiji ya taya shi roƙo. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun ɗora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kira abokan takararsa domin su zo a haɗa a gyara Najeriya. Idan kuka kasance za mu samu ku cikakkiyar bidiyon tattaunawar tasu a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne aka gudanar da zaben shugaban ƙasa, wanda waɗanda suka tsaya takarar shugabannin ƙasan sun hada da Atiku Abubakar Kwankwaso da Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma bayan kammala zaben ne a ranar Litinin aka bayyana wanda ilahi zaben shugaban ƙasar Najeriya, wanda kuma ba kowa ne ya ci ba face Mr. Bola Ahmed Tinubu. Tun kan ai zabe babu wani dan takara da yake da bakin cini sama da Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ganin duk cikin yan takarkarin babu wani tsoho a cikin su irin Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ana ganin cewa ba zai iya mulkin Najeriya ba zai iya control din kasar ba, sai dai kuma Allah ya riga ya kadarta wa yan Najeriya shugabansu wanda zai mulke su, kuma abin ba a tsufa yake ba. Mr. Bola Ahmed Tinubu zai iya control din Najeriya, tunda jama'a da dama suna sa ran Mr. Bola Ahmed Tinubu zai yi adalci kuma zai rike kasa, saboda shi daman ba wai kuɗi ne a gabansa ba, burinsa talakawa. Duba da tun lokacin da aka faɗa Mr. Bola Ahmed Tinubu kan cewar shine ilahi shugaban ƙasar Najeriya, tun a nan gurbin ifadi yi wa Allah sujjada, yi godiya gare shi, ya kuma kira abokan takarkarinsa da su zo a haɗa a gyara Najeriya. Da kiran abokan takarkarin nasa da ya ƙara jan hankulan mutane da yawa, inda jama'a da dama suka yi ta ajiyewa comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya. Mu ma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya, Allah ya sa kuma ya wa asa, Allah Ubangiji ya taya shi roƙo. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun ɗora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima.
Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kira abokan takararsa domin su zo a haɗa a gyara Najeriya. Idan kuka kasance za mu samu ku cikakkiyar bidiyon tattaunawar tasu a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne aka gudanar da zaben shugaban ƙasa, wanda waɗanda suka tsaya takarar shugabannin kasan sun hada da Atiku Abubakar Kwankwaso da Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma bayan kammala zaben ne a ranar Litinin aka bayyana wanda ilahi zaben shugaban kasar Najeriya, wanda kuma ba kowa ne ya ci ba face Mr. Bola Ahmed Tinubu. Tun kan ai zabe babu wani dan takara da yake da bakin cini sama da Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ganin duk cikin yan takarkarin babu wani tsoho a cikin su irin Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ana ganin cewa ba zai iya mulkin Najeriya ba zai iya control din kasar ba, sai dai kuma Allah ya riga ya kadarta wa yan Najeriya shugaban su wanda zai mulke su, kuma abin ba a tsufa yake ba. Mr. Bola Ahmed Tinubu zai iya control din Najeriya, tunda jama'a da dama suna sa ran Mr. Bola Ahmed Tinubu zai yi adalci kuma zai rike kasa, saboda hidaman ba wai kuɗi ne a gabansa ba, burinsa talakawa. Duba da tun lokacin da aka faɗa Mr. Bola Ahmed Tinubu kan cewar shine ilahi shugaban ƙasar Najeriya, tun a nan gurbin ifadi wa Allah sujjada, godiya gare shi, ya kuma kira abokan takarkarinsa da su zo a haɗa a gyara Najeriya. Da kiran abokan takarkarin nasa da ya ƙara jan hankulan mutane da yawa, inda jama'a da dama suka yi ta ajiyewa comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba, burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bashi ikon rike Najeriya. Kuma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bashi ikon rike Najeriya, Allah ya sa kuma ya wa'asa, Allah ubangiji ya taya shi roko. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun ɗora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kira abokan takararsa domin su zo a haɗa a gyara Najeriya. Idan kuka kasance za mu samu ku cikakkiyar bidiyon tattaunawar tasu a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne aka gudanar da zaben shugaban ƙasa, wanda waɗanda suka tsaya takarar shugabannin kasan sun hada da Atiku Abubakar Kwankwaso da Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma bayan kammala zaben ne a ranar Litinin aka bayyana wanda ilahi zaben shugaban kasar Najeriya, wanda kuma ba kowa ne ya ci ba face Mr. Bola Ahmed Tinubu. Tun kan ai zabe babu wani dan takara da yake da bakin cini sama da Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ganin duk cikin yan takarkarin babu wani tsoho a cikin su irin Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ana ganin cewa ba zai iya mulkin Najeriya ba zai iya control din kasar ba, sai dai kuma Allah ya riga ya kadarta wa yan Najeriya shugaban su wanda zai mulke su, kuma abin ba a tsufa yake ba. Mr. Bola Ahmed Tinubu zai iya control din Najeriya, tunda jama'a da dama suna sa ran Mr. Bola Ahmed Tinubu zai yi adalci kuma zai rike kasa, saboda hidaman ba wai kuɗi ne a gabansa ba, burinsa talakawa. Duba da tun lokacin da aka faɗa Mr. Bola Ahmed Tinubu kan cewar shine ilahi shugaban ƙasar Najeriya, tun a nan gurbin ifadi wa Allah sujjada, godiya gare shi, ya kuma kira abokan takarkarinsa da su zo a haɗa a gyara Najeriya. Da kiran abokan takarkarin nasa da ya ƙara jan hankulan mutane da yawa, inda jama'a da dama suka yi ta ajiyewa comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba, burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bashi ikon rike Najeriya. Kuma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bashi ikon rike Najeriya, Allah ya sa kuma ya wa'asa, Allah ubangiji ya taya shi roko. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun ɗora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kira abokan takararsa domin su zo a haɗa a gyara Najeriya. Idan kuka kasance za mu samu ku cikakkiyar bidiyon tattaunawar tasu a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, satin da
da ya gabata ne aka gudanar da zaben shugaban kasa wanda waɗanda suka tsaya takarar shugabannin kasan sun hada da Atiku Abubakar Kwankwaso da Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma bayan kammala zaben ne a ranar Litinin aka bayyana wanda ilahi zaben shugaban kasar Najeriya, wanda kuma ba kowa ne ya ci ba face Mr. Bola Ahmed Tinubu. Tun kan ai zabe babu wani dan takara da yake da bakin jini sama da Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ganin duk cikin yan takarkarin babu wani tsoho a cikin su irin Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ana ganin cewa ba zai iya mulkin Najeriya ba zai iya control din kasar. Sai dai kuma Allah ya riga ya kadarta wa yan Najeriya shugaban su wanda zai mulke su, kuma abin ba a tsufa yake ba. Mr. Bola Ahmed Tinubu zai iya control din Najeriya. Tunda jama'a da dama suna sa ran Mr. Bola Ahmed Tinubu zai yi adalci kuma zai rike kasa, saboda hidaman ba wai kuɗi ne a gaban sa ba, burin sa talakawa. Duba da tun lokacin da aka faɗa Mr. Bola Ahmed Tinubu kan cewa shine ilahi shugaban kasar Najeriya, tun a nan gurbin ifadi wa Allah sujjada, godiya gare shi, ya kuma kira abokan takarkarinsa da su zo a hada a gyara Najeriya. Da kiran abokan takarkarin nasa da ya ƙara jan hankulan mutane da yawa, inda jama'a da dama suka yi ta ajiyewa comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba, burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bashi ikon rike Najeriya. Mu ma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bashi ikon rike Najeriya, Allah ya sa kuma ya wa'asa, Allah ubangiji ya taya shi roƙo. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko korafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shugaban kasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kira abokan takararsa domin su zo a hada a gyara Najeriya. Idan kuka kasance za mu samu ku cikakkiyar bidiyon tattaunawar tasu a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne aka gudanar da zaben shugaban kasa wanda waɗanda suka tsaya takarar shugabannin kasan sun hada da Atiku Abubakar Kwankwaso da Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma bayan kammala zaben ne a ranar Litinin aka bayyana wanda ilahi zaben shugaban kasar Najeriya, wanda kuma ba kowa ne ya ci ba face Mr. Bola Ahmed Tinubu. Tun kan ai zabe babu wani dan takara da yake da bakin jini sama da Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ganin duk cikin yan takarkarin babu wani tsoho a cikin su irin Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ana ganin cewa ba zai iya mulkin Najeriya ba zai iya control din kasar. Sai dai kuma Allah ya riga ya kadarta wa yan Najeriya shugaban su wanda zai mulke su, kuma abin ba a tsufa yake ba. Mr. Bola Ahmed Tinubu zai iya control din Najeriya. Tunda jama'a da dama suna sa ran Mr. Bola Ahmed Tinubu zai yi adalci kuma zai rike kasa, saboda hidaman ba wai kuɗi ne a gaban sa ba, burinsa talakawa. Duba da tun lokacin da aka faɗa Mr. Bola Ahmed Tinubu kan cewa shine ilahi shugaban kasar Najeriya, tun a nan gurbin ifadi wa Allah sujjada, godiya gare shi, ya kuma kira abokan takarkarinsa da su zo a hada a gyara Najeriya. Da kiran abokan takarkarin nasa da ya ƙara jan hankulan mutane da yawa, inda jama'a da dama suka yi ta ajiyewa comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba, burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bashi ikon rike Najeriya. Mu ma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bashi ikon rike Najeriya, Allah ya sa kuma ya wa'asa, Allah ubangiji ya taya shi roƙo. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko korafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shugaban kasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kira abokan takararsa domin su zo a hada a gyara Najeriya. Idan kuka kasance za mu samu ku cikakkiyar bidiyon tattaunawar tasu a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne aka gudanar da zaben shugaban kasa wanda waɗanda suka tsaya takarar shugabannin kasan sun hada da Atiku Abubakar Kwankwaso da Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma bayan kammala zaben ne a ranar Litinin aka bayyana wanda ilahi zaben shugaban kasar Najeriya, wanda kuma ba kowa ne ya ci ba face Mr. Bola Ahmed Tinubu. Tun kan ai zabe babu wani dan takara da yake da bakin jini sama da Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ganin duk cikin yan takarkarin babu wani tsoho a cikin su irin Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ana ganin cewa ba zai iya mulkin Najeriya ba zai iya control din kasar. Sai dai kuma Allah ya riga ya kadarta wa yan Najeriya shugaban su wanda zai
zai mulke su, kuma abin ba a tsufa yake ba. Mr. Bola Ahmed Tinubu zai iya control din Najeriya. Tunda jama'a da dama suna sa ran Mr. Bola Ahmed Tinubu zai yi adalci kuma zai rike ƙasa, saboda shi daman ba wai kuɗi ne a gabansa ba, burinsa talakawa. Duba da tun lokacin da aka faɗa Mr. Bola Ahmed Tinubu kan cewar shine ilahiyar shugaban ƙasar Najeriya, tun a nan gurbin ifaɗi yi wa Allah sujjada, yi godiya gare shi, ya kuma kira abokan takarkarinsa da su zo a haɗa a gyara Najeriya. Da kiran abokan takarkarin nasa da ya ƙara jan hankulan mutane da yawa, inda jama'a da dama suka yi ta ajiyewa comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba, burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bashi ikon rike Najeriya. Mu ma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bashi ikon rike Najeriya, Allah ya sa kuma ya wa'asa, Allah ubangiji ya taya shi roƙo. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko korafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan mu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kira abokan takararsa domin su zo a haɗa a gyara Najeriya. Idan kuka kasance za mu samu ku cikakkiyar bidiyon tattaunawar tasu a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne aka gudanar da zaben shugaban ƙasa, wanda waɗanda suka tsaya takarar shugabannin ƙasan sun haɗa da Atiku Abubakar Kwankwaso da Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma bayan kammala zaben ne a ranar Litinin aka bayyana wanda ilahi zaben shugaban ƙasar Najeriya, wanda kuma ba kowa ne ya ci ba face Mr. Bola Ahmed Tinubu. Tun kan ai zaɓe babu wani ɗan takara da yake da bakin cini sama da Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ganin duk cikin 'yan takarkarin babu wani tsoho a cikin su irin Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ana ganin cewar ba zai iya mulkin Najeriya ba zai iya control ɗin ƙasar ba. Sai dai kuma Allah ya riga ya kadarta wa 'yan Najeriya shugabansu wanda zai mulke su, kuma abin ba a tsufa yake ba. Mr. Bola Ahmed Tinubu zai iya control ɗin Najeriya. Tunda jama'a da dama suna sa ran Mr. Bola Ahmed Tinubu zai yi adalci kuma zai rike ƙasa, saboda shi daman ba wai kuɗi ne a gabansa ba, burinsa talakawa. Duba da tun lokacin da aka faɗa Mr. Bola Ahmed Tinubu kan cewar shine ilahiyar shugaban ƙasar Najeriya, tun a nan gurbin ifaɗi yi wa Allah sujjada, yi godiya gare shi, ya kuma kira abokan takarkarinsa da su zo a haɗa a gyara Najeriya. Da kiran abokan abokan takarkarin nasa da ya ƙara jan hankulan mutane da yawa, inda jama'a da dama suka yi ta ajiyewa comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba, burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bashi ikon rike Najeriya. Mu ma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya bashi ikon rike Najeriya, Allah ya sa kuma ya wa'asa, Allah ubangiji ya taya shi roƙo. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a koda yaushe da zarar mun dora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko korafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan mu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shuga
comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba, burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya. Mu ma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya, Allah ya sa kuma ya wa'asa, Allah Ubangiji ya taya shi roƙo. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Ku yi like ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Sabon shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kira abokan takararsa domin su zo a haɗa a gyara Najeriya. Idan kuka kasance za mu samu ku cikakkiyar bidiyon tattaunawar tasu a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan ne karanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne aka gudanar da zaben shugaban ƙasa, wanda waɗanda suka tsaya takarar shugabannin kasan sun hada da Atiku Abubakar Kwankwaso da Peter Obi da Mr. Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma bayan kammala zaben ne a ranar Litinin aka bayyana wanda ilahi zaben shugaban kasar Najeriya, wanda kuma ba kowa ne ya ci ba face Mr. Bola Ahmed Tinubu. Tun kan ai zabe babu wani dan takara da yake da bakin jini sama da Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ganin duk cikin yan takarkarin babu wani tsoho a cikin su irin Mr. Bola Ahmed Tinubu, duba da ana ganin cewa ba zai iya mulkin Najeriya ba zai iya control din kasar ba, sai dai kuma Allah ya riga ya kadarta wa yan Najeriya shugaban su wanda zai mulke su, kuma abin ba a tsufa yake ba. Mr. Bola Ahmed Tinubu zai iya control din Najeriya, tunda jama'a da dama suna sa ran Mr. Bola Ahmed Tinubu zai yi adalci kuma zai rike kasa, saboda shi daman ba wai kuɗi ne a gaban sa ba, burinsa talakawa. Duba da tun lokacin da aka faɗa Mr. Bola Ahmed Tinubu kan cewar shine ilahi shugaban ƙasar Najeriya, tun a nan gurbin ifadi iwa Allah sujjada, godiya gare shi, ya kuma kira abokan takarkarinsa da su zo a haɗa a gyara Najeriya. Da kiran abokan takarkarin nasa da ya ƙara jan hankulan mutane da yawa, inda jama'a da dama suka yi ta ajiyewa
comment na ra'ayoyinsu kan cewa daman shi ba kuɗi ne burinsa ba, burinsa talakawa. Jama'a da dama suna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya. Mu ma daga ƙarshe muna yi wa Mr. Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙe Najeriya, Allah ya sa kuma ya wa sa'a, Allah Ubangiji ya taya shi roƙo. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a koda yaushe.